nake so da ƙauna, saboda tsantsar soyayyar ka cikin dare in tashi yabona da zagaye cikin gidana. Zuciya tana ta kuna da yawa ina hawaye saboda san ka shugabana. Wata ma yana gani na tare da shi muke yabona, taurari suna gani na don su ma suna jin yabona. Rana ma za ta yi mini shaida don ita ma ta hasko yabona. Makwabta na sun san da haka dare da rana.